Hello friends, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech. Ni na kwar kullum Umar Wabi. Okay, kamar yadda ku gani tun a title na bidiyon namu, yau bidiyon namu ne zai koya mana hanyar zamu daura Facebook account namu Black Badge Verification. Kamar yadda ku gani a kwanan nan, mutane da yawa da dama yanzu haka suna amfani da Black Badge Verification akan Facebook. Sakamakon yanzu Facebook nasu Black Badge din wadda sai ka biya kuɗi ne za su ɗaura maka blue badge nake nufi blue badge nasu. So amma yanzu kasancewar yanzu mutane akwai wani hanyar da aka kawo ana ɗaura black badge verification wadda shi ma yana nan in ka kalla da duka kamar yadda blue badge ɗin yake haka shi ma yake, kawai dai bambancin kalo ne, wannan baki wannan kuma blue. So shine da na gani mutane suna ta son yadda za su ɗora ma wannan account nasu na Facebook wannan black badge verification. So shine na yanke shawarar nace bara na bidiyo na koyar mana yadda za mu ɗaura wannan abun, kyauta ne kuma dan Allah kai ma idan har ka samu kana so za ka koya ma dan uwanka kada ka ce za ka caji wani abu a wurin shi, domin wannan abun ne asali gwamnatin ƙasar Indonesia ne ta kawo wannan abun ɗin wadda iyayen ƙasanta ne suke amfanuwa da wannan abun ɗin. So kasancewar iyayen ƙasanta ne kadai suke amfani da wannan abun, to yanzu sai ya zamto kusan duk duniya yanzu ya zamto ma kusan kowa yana amfani da shi, kuma sannan ba a fuskantar wani matsala daga kamfanin Facebook. Ba sa ba mu wani matsala akan cewa wannan abun da muke mun saba ƙa'ida ko wani abu. Duk wanda yake da shi an bar shi da abun ɗin kuma yana ci gaba da amfanuwa da shi. So shine na yanke shawarar nace bara na mana bidiyo akan haka, kuma na ga da na ɗaura ma kan account nawa na Facebook mutane da dama suna tambaya na ya za a yi ya za a yi. So shine nace ba za na yi bidiyo kai tsaye domin na nuna mana. Amma kafin mu wuce ga bidiyon namu ina mai roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙarawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu a koda yaushe. Nagode. Okay, kai tsaye sai mu je ga bidiyon namu. Kamar da kuke gani kafin mu wuce ga bidiyon ɗin je nuna mana yadda zamu yi. Dole ana so kasance kana da wannan browser din. In da ku duba daga nan akwai na browser gashi nan an rubuta Biyo akan shi, to dole sai ka kasance kana da wannan browser din wanda za ka yi amfani da shi kai login na Facebook account naka. So yanzu kasance ni da wannan browser ne, kai tsaye abin da zan yi shine zan yi login na Facebook nawa. So kai ma yanzu sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyon ne, idan baka da wannan browser din ka je kai download. Zan ajiye mana link din a description, zan rubuta wannan shine link na browser. So kai tsaye kawai sai ka taba link din ka je kai downloading na wannan bidiyon din, wai ka yi downloading na wannan application din a Play Store. Kana download na shi kai tsaye kawai sai ka zo ka yi login na Facebook naka akan wannan browser ne. So yanzu kai tsaye za mu shiga domin na je na yi login na Facebook nawa. Okay, kai tsaye kawai kuna buɗewa kamar da kuke yanzu haka zai nuna maka fiska kamar haka. So kawai sai ka taɓa wannan wurin alaman sacin nan. Ka taɓa wannan wurin alaman sacin nan kawai sai ka rubuta facebook.com. Okay, kamar da kuke gani kai tsaye yanzu haka na rubuta facebook.com. So zai ke na taɓa yin login na wani account nawa wanda na ɗaura masa wannan verification badge. Idan zan shiga zan nuna muku yanzu haka za ku gani gashi na a daidai wannan wurin din, gashi na akwai wannan black badge. So yanzu da yake ba wani account din nake so zan ɗaura, tunda mun riga mun ɗaura ma wannan account din namu. Yanzu kai tsaye za mu je zan yi login na account da nake so zan ɗaura ma wannan black badge din. Okay, kai tsaye yanzu bari yayi log out sai mu sake mu yi login a wancan account da muke so mu ɗaura ma. Okay, kai tsaye ko za mu shiga login to another account. So yanzu sai ka saka bayanin login na Facebook naka nan. Okay, kamar da kuke yanzu haka na sa bayanan login na, bari mu yi login na Facebook namu. Okay, kai tsaye kamar da kuke yanzu haka na riga na yi login na Facebook account da muke so za mu ɗaura ma wannan black badge ne. Yanzu haka zan shigo profile ɗin kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan ga nan sunanta nan Maryam Muhammad. So amma na kun gani babu wannan black badge ne. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka shiga nan wurin alaman setting ɗin nan. Kana taɓa wurin alaman icon na sama guda uku nan, so sai ka sauko wurin setting. Kana shiga wurin setting kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan a nan ɗin account center nan daga sama nan, kawai sai ka taɓa account center. Kana taɓa account center kamar da kuke gani yanzu haka gashi ne yana shirin zai bude mana. So yana bude mana kamar da kuke gani yanzu haka sai mu taɓa profile. In kana da profile ma da yafi ma guda ɗaya misali na Facebook ɗin, ko kuma kana da Instagram na wanda ka linkin nashi da Facebook naka, so kai tsaye kawai za ka taɓa profile nan. Kana taɓa profile kamar da kuke gani yanzu haka gashi ne ya bude mana na wurin, sai ka taɓa sunanka na Facebook naka, ka taɓa profile naka na Facebook naka. So yanzu haka gashi ne ya bude mana nan wurin ne, wurin da zamu editing na suna. So kai tsaye kawai sai ka shiga wurin name ɗin nan.
so kana shiga wurin nan kamar da gane za ka gashi na ya bude mana. So yana bude wannan fili kamar hakan nan. So yanzu abin da zamu yi na gaba zamu ja coin code da zamu je zamu dauko su mu yi editing nasu mu zo mu paste nasu anan. Muna paste nasu anan so kai tsaye kawai zai daura mana wannan black batch ne. So amma idan zamu je mu dauko wannan code din a wani website ne zamu zo zamu yi searching na wannan website din. Kai tsaye kawai sai ka shiga cikin Google Chrome naka. Kana shiga Google Chrome naka kamar da gane za ka sai ka taba wurin alaman searching. Kana taba wurin alaman searching sai ka rubuta Jahit Tech. Okay, kamar da gani gashi yanzu haka ma ya nuna mini a nan kasan nan wurin da aka sa Jahidan nan kasan shi akwai Jahit Tech. So kai tsaye kawai sai ka taba Jahit Tech ne kamar da gani za ka gashi na ya budo mana. So yana budo mana kawai shikenan sai mu taba shi gashi nan shine a farkon nan. Kuna taba kamar da yake gani yanzu haka ya budo mana wannan website na wannan mutumin din. So yana budo maka wannan website din so kai tsaye kawai da ku duba daga sama akwai alaman searching a daidai nan wurin. So kawai sai ka taba alaman searching nan. Ka taba alaman searching nan sai ka rubuta black batch ko kuma ka rubuta black duk abin da ka rubuta dai so shikenan za su bude ko kuma Facebook black batch duk abin da ka rubuta so shikenan zubar musa black batch. Okay, kana rubuta black batch kai tsaye kawai shikenan sai ka danna alaman searching kamar da gane yanzu hakan nan gashi na yanzu hakan nan mun yi searching ya budo mana kamar da gane yanzu haka gashi na wannan yayi bayanin yadda zaka daura ma Facebook account naka black batch ne a website nashi kuma ya sa wannan code din da sauransu. So yanzu kai tsaye kawai abin da zamu yi shine zamu taba kan hoton nan wannan hoton da kuke gani din da aka saka how to get tick on Facebook black batch verify tick trick. So shikenan kai tsaye kawai sai ka taba shi. Kana taba kamar da zai na mana alaman talla hakan nan kana dan jira shin lokaci kana sai ka taba daga sama akwai alaman cancel da aka rubuta aka saka so shikenan sai ka taba shi alaman cancel din. Kana taba kamar da yanzu haka gashi nan ya budo mana wannan duk bayanin yayi bayanin yadda zaka daura Facebook black batch verification ne akan account naka. So shikenan kamar da yanzu hakan nan yanzu mu da yake ba wannan muke bukata ba ina kan koya mana da zamu yi wannan abun ne. To idan da ku duba akwai anan din nan da aka rubuta copy code din nan gashi nan an rubuta wannan code din ne so shine wanda zamu yi copy su. So kai tsaye yanzu abin da zamu yi zamu danna zamu yi copy shi daga daidai nan wurin din da aka sa JavaScript din nan. So shikenan kawai zamu taba sai mu yi copy wannan code din. Okay, kai tsaye kamar da yanzu haka gashi nan kawai shikenan sai mu taba muna taba kamar da yanzu kai da na mana copy share da kuma translate ko shikenan kawai sai mu taba copy. Muna taba copy so yanzu haka zamu je mu yi editing. Idan kuma ka zo yana baka matsala wurin copy din ga nan inda ya rubuta a ƙasa nan ya rubuta copy code from Google Docs ina nufin Google Documents kenan. So sai kenan sai ka taba click here to copy din nan zai direct naka zuwa Google Documents inda ya post nashi so shikenan sai ka je ka copy idan yana baka matsala wurin copy din. So kai tsaye yanzu tun na riga na yi copy ni kuma yanzu haka zamu je mu shiga inda zamu je mu editing na wannan code din. Okay, kai tsaye yanzu na shigo cikin notepad na ina shigowa cikin notepad na kamar da yake ganin yanzu haka gashi na. So shikenan zan taba wurin alaman plus icon na plus din nan so shikenan zan yi fasting na wannan code da na yi copy a can. So ina fasting nashi kamar da gane yanzu wannan shine code din da na yi copy a wancan wurin. So shikenan zan sauko kamar da yake gani zan sauko a farko idan da ku rubuta JavaScript din nan inda aka sa full name din nan ya sa MD Jahid. So anan sai ka rubuta sunan da kake amfani da shi akan Facebook naka in full. Kada ka goge komai a wannan wurin kawai iyaka abin da zaka yi shine iya sunan zaka goge. Kana goge sunan kawai sai ka saka sunan da kake amfani da shi a Facebook naka full name da kake amfani da shi. So yanzu wanda zamu samu wannan black batch ne Maryam Muhammad. So yanzu kai tsaye abin da zan yi zan rubuta Maryam Muhammad a daidai wurin tunda na goge wannan sunan nashi. Okay, kai tsaye kamar da yanzu haka na sa full name nata Maryam Muhammad. So zan samu sauko kuma nan inda aka saka ba face name din nan. So shikenan shi ma zamu goge M din nan sai mu saka Maryam din face name kenan ba Maryam. Idan kana amfani da middle name so shikenan zaka zo a nan din nan a nan tsakankanin wannan columns din nan guda biyun nan so zaka zo zaka yi ka rubuta middle name naka wannan wurin din kana amfani da middle name ba kuma baka amfani da shi kawai shikenan. So yanzu kuma sai mu sa last name din shine Maryam din so zamu goge Jahid din nan a nan wurin kuma sai mu rubuta Muhammad din last name din. Okay, kai tsaye kamar da yanzu zaka gashi nan mun riga mun yi editing na code na iya wannan abun kawai ake bukata kai editing kada ka canja komai a cikin shi. In gap ne in ma mene komai ka samu kada ka ce zaka canja komai a ciki kawai abun da zaka yi shikenan wannan kai editing na suna wurin full name din nan ka sa Maryam Muhammad wurin first name ka sa
wurin face name ba ina nufin Maryam Muhammad tun da account da zan yi amfani Maryam Muhammad ne, so kai ma sunanka zaka sa a wannan wurin din in full, sannan ka zo ka saka shi a nan kuma face name, ka zo kuma ka saka last name. Kana yin wannan kawai shikenan sai ka sake kai copy wannan code din. Kana yin copy shi kawai shikenan, kai tsaye kana yin copy na wannan code din kawai shikenan sai ka je sai mu koma cikin browser mu inda muka je muka shiga wurin wannan account center nan, wannan account center da muka shiga. Okay, kamar da yake za ka gashi nan mun dawo, muna dawowa yanzu haka abinda za mu yi shine a sama daga sama za ku ga akwai da aka rubuta account center, so shikenan kawai sai ka taba wannan kan account center ka danna shi. Kana dannawa zai nuna maka wannan wuri kamar haka copy fast da kuma fast and go din nan, sai ka taba fast and go din nan. Kana taba kamar da yake yanzu haka gashi nan zai nuna mana wannan wurin ne, so shikenan sai ka dai ka dawo dai go to account center, yana nuna maka sai ka ƙara dannawa profile, ka ƙara komawa ka ƙara taba wurin name din nan, so shikenan sai ka ƙara danna wannan wurin ne. Kana danna wannan wurin din sai kai fasting na wannan code din, kana fasting na wannan code din sai ka taba alamar enter. Gashi nan kamar da kuke gani ka ta maimaitawa dai kamar haka da kamar da kuke gani fast and go, yana yi ka ƙara yin fast and go, ka ta maimaitawa ka ta maimaitawa ka ta maimaitawa ya kai dai kamar irin so 4 ko so 5 hakan nan kana yi. So insha Allah in dai har kai hakan ne, so kai tsaye wannan black bat din zai hau. Okay, kamar da kuke gani yanzu haka bara mu yi. Okay, dan ka zo kai kana yi yana baka matsala, so kawai sai ka yi downloading na VPN. Idan kana da wani strong VPN kuma shikenan sai ka yi connecting na Indonesia, kai connecting na Indonesia kamar da na faɗa muku a baya, wannan na kasar Indonesia ne. To idan yana baka matsala kawai so shikenan sai ka yi connecting na VPN na Indonesia. Zan ajiye mana ma link na wani VPN a description, so kawai sai mu yi amfani da wannan VPN. Kana zuwa sai ka yi connecting na VPN, ka yi connecting na jakar wannan ID1, so kana yi kawai shikenan. Okay, kamar da yake yanzu hakan nan in kana ta maimaita idan ka maimaita shi, so kana yin refresh kamar da yake gani gashi nan wurin first name din nan gashi nan Maryam, middle name gashi nan ya sa alama wani O din nan, to shine wannan O alama O din shine wannan black bat din, sannan last name kuma kun gani gashi nan Muhammad ya hau a wannan wurin ne. So yanzu kai tsaye da barin koma mana cikin account din in je nuna mana ku gani yadda ya hau, wannan yadda black bat din ya hau. Okay, kai tsaye yanzu mun dawo wannan nata, yanzu kai tsaye da ran taba kamar da yake gani mu yi refresh kamar da yake yanzu haka gashi nan black bat din ya hau. Kun gani Maryam Muhammad black bat din ya hau. Wannan hanyar shine za ku bi sauƙaƙa ku daura black bat verification akan Facebook account naku ba ku da wani matsala, wannan hanyar shine ake bi. Okay, so mun gode da kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech, ni na ku alkurum Umar Wabi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Allah ubangiji ya sada mu da alkhairin wannan rana, mu huta lafiya.